Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma barkanku da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Alhamdulillahi, wannan channel mai albarka ta kawo muku sirri na ainihin mallaka. Wata mallaka ce mai ƙarfin gaske, mai zafi, insha Allah ta'ala. Wannan mallaka ana yin ta ne mace za ta iya wa namiji, namiji zai iya yi wa mace. Insha Allah, yadda ake mallakar, wato ana samun wato ainihin takarda farasol wacce babu zane a cikinta, amma 'yar ƙararrama ake samu, 'yar mai tsitsiya. To sai a rubuta wannan aya, walaqad hammat bi wa hamma biha. Za a buɗe munjaye da hakurin nan duka za a buɗa su, za a sa sunan wacce za a mallaka ko kuma wanda za a mallaka. To bayan an gama shikenan, sai a samu wannan turare da kuka gani baƙaƙis. To sai a same shi, sai a ainihin shafa a ainihin tsakiyar sunan. Inda aka buɗe aka sa sunan, to a jikin sunan za a shafa. Yauwa, to bayan an gama shafawa shikenan sai a yi turare kuma da bukuru sudani. Bukuru sudani da shi za a yi turara kuma wannan layar. Bayan an turara ta shikenan, sai a naɗe ta. 'Yar mai tsitsiya ake so a samu. Da an naɗe sai a je a samu kaza ƙatuwa wajen masu sai da kaji kenan. In aka samu ƙatuwar kaza ta Hausa, za a saye ta sai a yanka ta. Da an yanka shikenan sai a feɗe, sai a ciro zuciyar. Idan an ciro zuciyar shikenan, naman sauran sai a gasa a ba yara sadaka. Ita kuma wannan zuciyar sai a yanka ta, amma a tabbata an samu ƙatuwar kaza. Dan in son samu ne ma, in mutum yana da ƙarfi ya samu akuya. Akuya ko kuma tunkiya, amma in babu ƙarfi sai a samu kaza. To da an yanka wannan zuciyar sai a ɗauki wannan layar sai a sa a ciki, amma ba a so a raba ta biyu. Kamar dai za a ɗan cusa ne a rarike kamar ciki tsakiya, ko kuma a yanka dai sama-sama haka inda bai ratsa gaba ɗaya zuciyar ba. To da an yanka shikenan sai a sa layar, sai a samu zare na kaɗi, sai a ɗaure ta, wato a nannaɗe ta, sai a je a samu ƙasan murhu, inda ake kunna wuta kullum. To nan za a je a samu sai a binne wannan layar, amma ba za ta ƙone ba. Ita zuciyar kenan. Yauwa, nan za a je a binne ta. Dama an sa layar a ciki, sai a je a binne zuciyar a ƙasan murhu. Shikenan sai a zo a kullum za a yi wuridin walaqad hammat bi wa hamma biha. Sai a faɗi sunanta wacce ake so. Ana so kullum a yi 4444 kwana 9. To insha Allah za a zo da bayani. Wannan mallaka ce sadidan. Sai dai in ba a yi daidai ba, ko kuma ba a haɗa mahaɗai na kirki ba. Amma in dai an haɗa mahaɗan da muka faɗa, kuma an samu an yi aikin daidai, to ta tabbata duk wanda aka yi wa wannan ya shiga koma. Dan tabbas ya mallaku kenan. Ba ji ba gani. Ya riga ya gama mallakuwa. Insha Allah ta'ala.